abinda aka ɗauko duniya aka saka ta kenan, a rarraba kan mutane a duniya gaba ɗaya. Kun dai ga yadda aka ma Afirka ta kece gida biyu. An ɗauki 'yan uwanmu, danginmu, ƙawayenmu, abokanmu, sirkanmu, danginmu, mutanen Nijar, maƙotanmu. Addini ya haɗa, yanki ya haɗa, auratayya ta haɗa, yan uwantaka ta haɗa. Akwai mutanen Nijar da ba za su taɓa koma Nijar ba, suna zaune a Najeriya. Akwai mutanen Najeriya da suka koma Nijar ba su taɓa dawowa Najeriya ba, sun zama 'yan Nijar. Akwai wanda ya taso daga Nijar ya zo Najeriya ya yi aure kuma yana nan shi da matarsa. Akwai wanda ya tashi daga Najeriya tafi Nijar ya yi aure, suna nan da matarsa, sun haifi ɗa sunansa ɗan Najeriya ɗan Nijar. In ya kalli babansa shi ɗan Najeriya ne, in ya kalli babarsa shi ɗan Nijar ne, wani ya kalli babansa shi ɗan Nijar ne, in ya kalli babarsa shi ɗan Najeriya ne. Dangi ya haɗa, auratayya ta haɗa. Akwai malamin da ke koyarwa yake koyar da 'yan Najeriya addinin musulunci kuma ɗan Nijar ne. Akwai kuma wanda ya tafi Nijar yake koyar da 'yan Nijar addinin musulunci. Ko? Akwai 'yan kasuwa da suke shigowa Nijar kullum su kasuwanci. Akwai 'yan Najeriya suke shiga Nijar kullum su kasuwanci. Yare ya haɗa, addini ya haɗa, makotaka ta haɗa, auratayya ta haɗa, mutunci ya haɗa, son juna ya haɗa. Haka kawai saboda rigimar siyasa mutum ya tashi yana zagin 'yan uwansa. In ka je lahira Allah ya tambaye ka me za ka ce masa. To kaga an yi wannan. Sai kuma aka shigo gida, aka raba ɗariƙu, aka raba izala, aka raba ɗariƙa, aka raba salafiya. Kowane ɓangare ana ƙoƙari sai an sa wani ɓangare ya ma wani ɓangare raddi. Kuna gani ana maulidi a Kano, ana yi a Bauchi. Ana taro a nan, ana yi a can. Wannan suna wannan, wannan suna wancan. Yanzu ka shiga social media, 'yan ɗariƙa na zagin 'yan ɗariƙa. 'Yan izala na zagin 'yan izala. 'Yan salafiya na zagin 'yan salafiya. Kowa ya tsoma baki. In ma baka shiga ba sai an yi diragin ɗinka. Da ce, malam kai fa baka ce komai ba. Sai kowane shiga shafin kace, akaramuka la'ana ta tattaunawa, to wai kai taron da za a yi mai ra'ayinka. Kaji sai ya shigo da kai, in ka ce ce yawa ya shiga cikin su, in ka ce ce ya shiga cikin waɗancan. In kai shiru kuma wai bai ji ra'ayinka ba. Ya ɗauka magana a babban zace da ko da yaushe za a yi ta.